da ari da ɗan maimai wa'annan mutane Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Matsoratan banza, matsoratan wohi. Kuna a tunanin yadda kuke kuma matsorata, yadda kuke matsorata ko kuna yin kowa matsoraci ne irin ku. Haka sai wai ku ce wai sarki wai sarki ya ga wani abu ya zo zan ki magana, yadda kuke matsorata kuna dibi ni matsoraci ne irin ku. Mun hira da ke da kowa mata bane, maza ne. Duk wanda ya taɓa mu a duniya nan wallahi sai ya gani mu. Kowane ne ya taɓa mu kawai sai ya gani mu. Kuma hira da ke da kowa ko wani kai Isa Gayya ko wani wake sunanka Garba ko wani dan shegiya dan maimai da dai sauran tsinannin ku malaman ku wanda kuke gani suna ɗari mai gindi, suna muku ƙarya, suna nuna muku da addini suke, kuma ƙarya suke ba addini suke ba. Ƙarya suke yi ba addini suke, kuna diba addini suke, wallahi ƙarya suke ba addini suke, kawai faɗa girma ne suke yi, kuma wallahi zo ku suke yi. In ma kun san ko addini can tare da su ba Allah ku canza addini ma can, in kun yi addini can baya tare su ku canza, bai yi ba. Don wannan mutane da kuke ganin kamar malamai wallahi ƙarya suke ba malamai ne ba. Kuma hira da ke da wani za ka diba me yake biyo ku hira da ke da kai magga da kuka zama hira da ke da kai zina ita ta koro ku daga magga kuka zo ta kire, kuma ku tsawo ka diba su kamshe ku. Danginmu su suka amshe ku, ma'ana kakanninmu su suka amshe ku, suka aje ku, kuka baro matan ku da ɗiyan ku can, suka je suka amso muku, suka kawo muku, suka zauna kuma suka yanka wuri suka ba ku zauna, kuma ba tun daga nan ba ku ɗauku hira da ke da kowane abin ya isa. Kuma in ka tsaba ku duk ɓangaren da kuma gano ku ce wata hanya shiga, wata hanya ne shiga, ya ne aka yi shiga nuku, yaya aka yi shiga nuku. Ba ku da aiki ku sai cin amana, kun yi na ku na cin amana ne, to ba a yarda ba abin da ku ɗauko ba, abin da kuke ne an sani ba a yarda ba. Hira da ke da ku ba ya ku tuno Zubair ne gyara da ne, kakan Zubair ma zo ne ba gyara ne, abin da ɗauki ne sai na, amma ni tare da izinin Allah ba magani ba ko ka ba laku, amma tare da izinin Allah sai wani yi abin da na yi ya nan, ku san da wannan abin da izinin Allah ta'ala wallahi sai na yi kawai, wanda in ka gama wannan labar san Allah hana, kuma na yarda da hukuncin Allah nan, amma dan cikin ku ne ku kai magani kai me duk abun da kai kariya ne. Assalamu alaikum. Thank you.